Yanzu nan na tashi na ce to na fito na ɗan yi walk. Na ce to yanzu abin da zan yi a nan shine bari in ba ku labarin mai garin ɗan wake. Wannan kuɗaɗɗen mai bilicin za ku gan shi fari haka yana fim ɗin kwana 90 ba da ɓoye-ɓoye idan aka taso. Wallahi mata ku kiyaye shi yana ɗaya daga cikin 'yan bil ɗin Kano. Me ake cewa bil? Zai zo maka ta siga Allah in ke runs babe ce zai zo miki ta sigar runs a kama hotel a kashe abin da za a kashe to ki tabbatar in kika ci 500,000 sai ya ci miliyan 5. In ya ga ya buga ya ga ke ba 'yar iska ba ce sai a biyo miki ta siga aure. Idan aka biyo miki ta siga aure sai a zo a yi magana aure da 'yan gidanku a yi komai. Kin ga idan aka yi duka wa'annan abubuwan ke za ki saki jiki nan ke baki yadda ba kin samu mijin aure. Ina gaya muku wannan ɗaya daga cikinsu ne. Zan riƙa kawo muku su ɗaya bayan ɗaya kuna kiyayewa. Kin saki jiki sai a fara cewa mi bidiyo call sai shi ya fara dinga cire hurarsa yana janta kin ga yana cire nasa ke ba za ki tunanin ki mai skar recording ba. Irin za ki ga ya fara duba cikinsa ya fara wasu abubuwa ke ba za ki tunanin ki musu skar recording ba. Sai kin saki jiki da su ana ce miki dan Allah sirri amana ki tabbatar duniya ba za ki gaya wa kowa ba ki rantse da Allah amana duk an ga mai miki fa. Sai a zo kin ga su sun saki nasu ke da ke mutuniyar kirki ce baki skar recording ba. Sai a zo rana ɗaya kika yi kuskure kika yi lose guard za a dinga miki skar recording ko kin rufe fuskarki in kin gama za ki buɗe fuskarki in kin gama shashancin. Ana ta miki screen recording ana ta miki screen recording ana ta miki screen recording ana gama zan dora muku da lambobin da suke cewa ka ba da kuɗi. Sai a fara threatening ɗinki sai ki ga WhatsApp ta fara tura miki wata lamba sai su ce ki accepting number kuɗi ne suke zo su sa miki in ki ba kai accepting number za su kwace WhatsApp ɗinki sai su ringa hacking through your number suna tura new ɗinki suna cewa a ba su kuɗi. Sannan bayan an gama ni da aka zo aka samu nawa sai aka fara ce min to yanzu abin da za a yi idan ina da matan masu kuɗi in kawo lambobinsu kuma sannan idan suna wannan abu za su iya ɗaukar lamba Hadiza Gabon za ki ga katinan ita ce sai su yi editing sai su yi message sai ki rantse da Allah da Hadiza Gabon ke magana ke ko lambar Tinubu suke so na rantse miki da Allah ɗan bil za ki ga sun yi miki editing message kawai kamar gashi da gaske da Tinubu ake magana. Wallahi mata ku buɗe idonku ni sai na gaya muku ni na ci dubu sai ceto sun buga da ni sun banda na ci babban kura ubansu ba yadda suka iya kuma na muku alkawari idan kura ta lafa dama kuma sai dai ku daina kasuwancin tsiraici. Wallahi sai kun daina kasuwancin tsiraici idan kowa ya zuba muku ido ni uwar daba ba zan zuba muku ido ba. Ku rinka kasuwancin tsiraici a cikin arewa a cikin garin Kano garin musulunci wallahi sai dai ku haƙura. Wannan shi ne ɗaya daga ciki akwai mata a cikinsa akwai maza. Yau na gaya muku na mai garin ɗan wake ku kiyaye za ku ga yana yawan zuwa DM yana muku DM walau mace walau namiji duka ana yi mata bil. Wasunsu kuma za ku ga da lambobin mata suke zuwa si maka muryar mace si maka menene BF suke budewa a cikin wayas a cikin system ɗinsu laptop ɗinsu sai ku ga sun san na irin macen da kake so preference ɗinka in mai ƙiba kake so sun gane in siririya sai su buɗe maka BF sai su kara wayar kai kuma kana nan ka haukace kana zullo ka buɗe musu abu to na rantse da Allah ba su bane suka recording suke suna gamawa za su kyalkyale maka da dariya za su ce maka ka turo musu da kuɗi. Ta haka wasunsu da yawa suke cin abinci ko ba kwa tunani ko mahaukata ne za a dinga ronin muku street kuna tare da mutum a street rana tsaka zai yi hitin target zai je yi wasu wani sanata ko dan majalisa bidiyon tsiraici sai ya zo ya karbi miliyoyin kuɗi da ke ba sa tsoron Allah su kuma 'yan siyasa ba su son su fito su nuna a ko wani dan kasuwa ba ko wani kawai zai ɗau kuɗin ne ya ba su so we say no to dillancin tsiraicin mutane we have to say no to dillancin tsiraicin mutane wanda ya sama ya sama we say no to dillancin
hukuncin tsireci saboda kada ya samu wasu victims din, saboda every blessed day ana cire tsirecin both mace da namiji. Na gode.